harkar sai da karurruka abu ne wanda yake da sarƙaƙiya da yawa, wanda tun farko shi kanshi magajin gari ya nuna a cikin zauren shawara cewa abu ne wanda yake da sarƙaƙiya da yawa. An kawo takarda ta farko wanda aka sa lotisama na hanyar magarya da hanyar murya. To akwai lotisama wanda aka sa mushi hannu na bisa kan hanyar magarya wannan. To an yi lotisama wannan mu ba mu samu authorization ba wanda ke cewa lotisama kinnan ya kare, sai kwaran muka ji an ce lotisama an ida shi an kai wuta kuma hallo an zo ana neman a kai ruwa ma. To shi wannan lotisama baya yiwuwa a ce gashi za a fara gudanar da shi musamman ma in ba abu ba ta dokoki na gwamnati, tunda kun san shi lotisama yana tafiya tare da arete na minister. To arete na minister mun nemi zauren shawara mu same su a nuna mu shi wannan arete da yake cewa gashi za a yi lotisama a hanyar murya da magarya, tunda yanzu tuntuni deja shi wancan tsohon lotisama da aka yi ba mu samu ba hujjojin shi, yanzu kuma sai ake neman a ƙara wani lotisama a bisa kan wannan. Makasudin da muka tambayi wannan hujjojin ba mu same shi ba, shine muka ce ba mu iya sa hannu bisa kan abin da ba mu sani ba. To kamar ku yanzu wannan takarda da kuka bukata idan kun ganta za ku lamunta da cewa a gudanar da sai da wannan karka, ko kuma kuna tunani akwai wani lauje cikin naɗi ne? Akwai wani lauje cikin naɗi, saboda abubuwa suna faruwa wanda yanzu ban na iya gabatar muku da su, saboda akwai abubuwa waɗanda muke ta jin labarinsu wanda kuma muna da source wanda haka ne suna faruwa. Amma shi wannan abun muna so a yi shi gaban al'umma, kai waye kowa ya san menene ake ciki. Da matsaloli ne waɗanda daman sun faru a farko, kuma shi da shi aka yi su ya gane su, kuma yana ƙoƙarin yanzu mu kama mushi a warware wannan matsalolin da suka faru na baya. Yanzu kuma hallo ya zo yake neman shi ya shiga, kenan wannan yana nuna cewa wancan matsalolin ma ya san da su, kenan magana ne ba a fito ba aka gyara. Matsaloli ne wanda in jagora bai sa hannu a kansu ba yiwuwa su faru. To kamar wasu irin matsaloli ne kuke gani? To wannan matsaloli suna nan wanda muna da silsiri ana sai da karurruka, muna da labarin ana sai da karurruka a cikin gari. Ya kamata kenan wannan abun in ma me ya kasance me ake yi, a huddo mu waɗannan hujjojin mu san cewa lalle ga abun da aka yi lotisama hectare kaza ne, karurruka kaza aka hudda, kuma za a hudda a gaba, tunda akwai proje na extension na hanyar murya. Shi kuma wannan na magarya extension ne wanda aka tardo su an yi su tun lokacin tsohon magajin gari, an yi su ne yanzu ake so a zo a sa hannu a kansu kuma a yi ƙari bisa kan waɗannan. To shine kaga abin da yasa mutane suka ce abin wannan babu haske a cikin shi, ya kamata a huddo yaya ne wannan abin yake, wayan su hujjoji ne kamata mu gani mu samu wanda za su gamsar da mu cewa mu sa hannu a bisa kan wannan takarda.